kawai a sanya yara yan jira sa ce mu yanzu fa ka sha koko da samu ba a gidan mariya ruwa ne ba kokon ne ruwa ni na raina gobe ba sarar jiki ba me yake yi sai mu ne ko ta ji ba ta abinci ba ana da kudi a ji kana da kudi ni ina kana da kudi ko mu gura ji a su ko mu je mu bai kai ko da yaushe kace yunwa kake ji dan ko da ba duk bane ni da ka ba sha ka ya sha ko ba a gidan giya ba kwano yake ko kai yake na goma ne ba ko goma ba to ko goma da muka je aiki je ba na biyo ka aiki ba ka ji 20 ka wani ko sai ya ga mu je mu sai ko kara da kudi ko mu je mu sai ba wani ba kowa yana ni kina da rera ai san ko ni ai ba na race kudi ni ba na race normal ko a je mu sai gurasa shine kawai tun da ban da kuɗi ran san da dare yamma baba ni yunwa nake ji damun na gaya ma sun ce ne ba wani ka da nan gefen da Allah ya kai mu ba kudin mu kuma ba ka gudu kuma ba wani sauri ka dauko ni mu ne ke la ko ni mu ne ka fa ni wai ya ne ko ba ka da kudi ne da mun sun ta ban kanta ba ta ko yo mu ba ai tsarare a san dama ba kai ya kake ba to ni kwana na uku ban ci abinci ba kawai ma da wai ita da wani zauna ma nan da bai biyo mu bai ce ba shi da kuɗi a kusa da dan makola na dauka kuma kola uba wallahi dan makola ya san can a ci kaga mun da mu ga mu kudin mu da mana a ce mu ga ga mu ko wai ba amana ne haka za ku ba amana ko ka je ka ka kudin ka da ba ba na ku ba ta ba ba kudin mu ko wallahi ba ta to ka ba mu kudin mu mana ba mun ba da kai wallahi ci da kai ba ga shi ana yanka mana ci da kai wallahi kai ka je ka are you running me zan baka ban kawai na wuce ban me zan baka na ce ka ban na wuce da Allah ka ce mun irin wannan me zan baka ba wasa na zo bayan Allah ka bani ni wasa nake ma ya zai ka dauke mun naira 50 da muka zauna a jan kun ka ce wai daukan maka naira 50 in ba ka dauka ba Allah ina na daukan maka naira 50 in ba ce ka bani ba in ba ce ka bani